abu na bakwai da ake so a yawaita a cikin wannan wata shine at-tawaddud ila al-muslimin, nuna soyayya tsakanin yan uwa musulmi, soyayya da kauna. Shi yasa ake son al-iftar, ka shirya buɗe baki a gidanka, ka gayyaci makwabtanka ko wasu abokan arziki ko wasu yan uwa su zo, ko abokan aikin ka a office, kai malamin makaranta ne, ka shirya buɗe baki ka gayyato su, ka ce abokanka da kuke karantarwa a zo a sharuwa a gidanka, a zo saboda kauna da soyayya ta musulunci. Ko da za su iya dafa fiye da wannan a gidansu, ana so su taso su zo, saboda me? Nuna soyayya da yan uwantaka. Idan kuka zo aka sha wannan ruwa, bayan sun samu lada, kai ka samu lada, Allah zai baka lada azumin kowanne a cikin su ba tare da an rage ladar su ba. Ku je Saudiya ku ga abin da ake yi. Yanzu idan ka je haram na Madina ko haram na Makka, baki wa wasu ake yi. Akwai wanda kullun zai shirya abinci buɗe baki mutum 100, wani mutum 200, ya dau ma'aikata da shi, ana kama mutane ana zaunar da su, ana ba su biredi da kuskus da madara da dabino, wani har a kira sallar isha shi bai samu cin abincin ba, damuwar salatar azumi mutane guda nawa zai samu. Akwai wadanda sun bubbuɗe office office don taimakawa masu mata, ka je kai rijista, wani ya dauki mutum 500, wani 1000, kowace rana ka je za a baka kaji guda 2 da shinkafa mudu kaza da kayan cefane da tumatir da magi, kullum ka je ka karba har Ramadan ya kare. Akwai wanda sai an dafa, ka je a baka gasasshen rago da gasassun kaji da alkamsa da addajaja almashawiya da addajaja shawwa da addajaja alal afaham da asir burtukal da asir manju da allaban adazij alkamilu dasam da asir almaghalghal, kayan abinci iri iri za a jera kowace rana, ana raba wa mutane mai fi sabilillah, saboda ƙara danƙon zumunta da soyayya tsakanin musulmi. Ziyara, kai wa dan uwanka ziyara, baka neman kwandala ka ziyarce shi dan Allah, yi wannan a cikin watan azumi, kaga ladar da Allah zai baka. Abdullahi dan Umar yace zara rajulun akala lahu fi qaryatin fa arsada Allah ta'ala ala madrajatihi malakan falamma ata alayhi qala ayna turid qala azuru akhan li fi hadhihi alqarya qala wa hal laka indahu min ni'matin tarubbuha qala la ghayra anni ahbabtuhu fillah qala fa inni rasulullahi ilayka bi anna Allah ahabbaka kama ahbabtahu fi. Manzon Allah yace wani mutum ne tashi zai kai wa dan uwansa musulmi ziyara a wani gari, sai Allah ya haje wani mala'ika kan hanya ya tare shi, yana zuwa mala'ika yace kai ina zaka je, yace zan je ziyarci dan uwana wani a gari kaza, yace gaisuwa da roƙon iri ko gaisuwa kawai, yace ban neman ko bandala dan Allah kawai zan je, ina son shi saboda Allah. Sai yace to ni ba mutum bane, mala'ika ne. Allah yace in gaya maka yadda ka so wancan saboda Allah, shi kuma Allah yana son ka saboda wannan kaudar. Malamai suka ce Allah yace yana son ka, yafi dadi fiye da ce ya baka aljanna, dan aljanna abu ɗaya ne daga cikin abubuwa da yawa da Allah yake ba mutane. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khayran lahum wa ashara tazbita. Annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khayran lahum wa ashadda tathbita. Me Allah zai yi wa jama'a nan in su yaki da wazin nan? Wa idhan la'atainahum min ladunna ajran 'azima. Me Allah zai yi wa mutanen Adamawa in su yaki da wazin? Wa lahadainahum siratan kitabuhu misik khitamuhu misik wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayhi. Wannan taro Allah ka kara masa albarka, Allah ka